ƙurewa kaman wannan lokacin ba, yace kuma har abada kai ba zan sake yi maka magana ba. Kaga sun yi raddi wa junansu ɗa da uba akan addinin Allah. To yanzu su wayancan malaman wai dan an taba musu raddi da haka sun ja bakin su sun yi shiru. Daga cikin abin da yasa wayancan malaman suka yi shiru, suna tunanin idan malam ya fito zai yi ritaya wa wa'azinsu. Ku gane wannan magana, ba ku fahimta ba? Zai musu ritaya, domin yanzu duk duniya malam ake saurara, duk duniya an yadda shine mujaddadi. Su kuma yanzu da su da wa'azinsu idan suka kunna wato wannan abu Facebook, sai ka je ka samu mutum 100 kaza mutum 100 kaza, shi kuma duk duniya ake kallon sa, kaga mutum 20,000 suna sa ido suna kallo. Wannan hayakin zuciyan, ƙurarrajin zuciyan, shi ma dai iya hana su yi magana. Ina fata mun fahimta. Dan haka yanzu maganan wa ake sauraro? Maganan sa ake saurara. Dan haka yanzu aikin da yake yi ya fi su faɗan gaskiya, kuma ya fi su tsayuwa akan gaskiya, ya fi su ƙoƙarin kuma tabbatar da gaskiyan, kuma ya fi su ya faɗa kuma ya tsaya sai ya aikata. Kuma in da ka zauna tare da shi dole abin da aka faɗa yanzu nan da ka kama aiki. Akan haka yake, ya fi su jaddadawa. To kaga wannan bakin zuciyan ita za ta iya hada wannan tsiyar. Domin ku gane hasadan malamai wallahi ba hasada ce irin ta 'yan kasuwa ba, hassada ce ba irin ta 'yan siyasa ba, hassada ce ta wato gaske ake yin ta, kuma ana yin ta ilimi. Yanzu da wani malami Allah zai jarabce shi ya budu baki kawai yayi magana ko ya ce wani abu yayi kalkalan ilimi, to sai ka ji yana kokarin rufe ta da wasu kissosi, yana wanke kansa, ya kawo wani abin da yana son a yi masa kabbara don ya wanke kansa. Me yasa? Ba a taɓa munafunci in dai almajiri ne sai ya mata dajiya da aya, sai ya mata dajiya da hadisi, sai ya mata dajiya da maganganun malamai, don ya rufe kwakwalwanka cewa shi ba mahasadi ba ne, daga nan ko mahasadin ne. Na fata mun fahimta. Illa take da shi, hasadan malamai illa take da shi. Ina fata mun fahimta. Domin an zo lokacin da ban ma tsoron mu faɗa ma kowane malami kuma gaskiya, kuma malam idan dai rayu a kurkuku, life in kurkuku, wallahi zai rayu kuma ba wanda ya kaddara masa haka sai Allah. In kuma dai mutu a kurkuku, wallahi dai mutu a cikin kurkuku, ba wanda ya sai hana shi mutuwa a cikin kurkuku. Idan kuma dai fito, wallahi zai fito ne da taimakon Allah, ba wanda ya sai kuma ya hana shi fitowa, ko wayanda suka sa shi ba su isa ba. Ina fata mun fahimta. Don haka kudin nan da kuke kallo, jigajigan malaman da ku nake yi, ban kira sunan wani munafikin malami ba, da kai nake kowaye. Yawwa, na fata mun fahimta. Inda na kira sunan wani malami to wannan kuma daban, amma ban kira sunan kowa ba. Ko na kira duk wanda ya tsargu da shi ake yi. Ina fata mun fahimta. Lokaci ta yi mu kira ku mu gaya muku wannan magana, kowa ya ji da kunnensa. Wani babban riganka yanzu mutuncinka ta zuba, tunda aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dan uwanku ya je cikin kurkuku ku kuka yi shiru, wallahi darajan alkabba ta zuba. Na fata mun fahimta. Tunda aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba ma bautan kowa sai bautan Allah ta'ala, wanda ya faɗi wannan magana ya je kurkuku kuma sannan kuka yi shiru, wallahi darajar rawani ta zuba. Na rantsa da Allah, tunda aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wanda ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya tafi kurkuku kuma kuka yi shiru, kuka ja bakin ku kuka yi shiru, har ma markarkasa ake yi da ku da 'yan siyasa. Na rantsa da Allah, wa'azin da kuke yi ƙarya kuke yi, ta gina bata shiga ba, ba don Allah bane. Tunda har aka ce an je an tsare dan uwanku mai kira akan tauhidi, mai kira akan sunna, ko ka ja bakin ku kuka yi shiru dan munafunci, dan hasada, dan saka alkabba, dan kokarin kar ayi ritaya wa wa'azinku, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba aikin Allah kuke yi ba, kuna yin aikin wa kanku ne, kanku kuke yi. Mutuncin ku wato yafi muku addini, shine magana guda daya. To wallahi ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi, ƙarya kuke yi. Jan bakin ku na banza ne kuka yi shiru, wallahi na banza ne, na banza ne. Yanzu lokacin da awa ta wuce maganan a zo ana tatsuniya wa mutane,
a zo ana kakkawa su kissosin ƙarya wa mutane. Ku gaya wa mutane cewa su tashi su bauta wa Allah. Yan bid'a suna bayyana aqidar su a fili, amma ku kunki. Yan bid'a da masu kudin su da masu malaman su suna daure musu gindi da data da komai dan su zo su yaki sunna. Ku ba ku taimaka wa yaran ku ba waɗanda suke da'awa, sannan yakan su ma kuke yi. Kuna ce musu masu zafin kai. Ta yaya za a yi a ce maka waɗanda suke rugurguza addini kana kallon su, mu da damu tunkare su kuma kuna rugurguza mu? Kuna rugurguza mu. Wani gudumawa kuka barwa sunna? Wani gudumawa kuka barwa sunna? Bari ku ji dalilin da yasa suka yi shiru. Kawo mana wayan nan ka gani. Bari ku ji Malam Albani ya faɗa. Allah ya ji kan Malam Albani. Wallahi na Malam Ja'far ma na rasa inda aka saka ta, amma wani sati zan zo in kunna muku, ko kuma darasin da zan yi na musamman in Allah yadda zan kunna ku ji na Malam Ja'far. Duk irin abu shi kan ma har guda uku irin yadda ya dinga faɗa yadda ake illa wa masu da'awa a raba kanku. Kunna ta mu ji.